mika godiyanmu ga Allah zan ce alhamdulillahi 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 saboda sakamakon zaɓe ya yi daidai da abin da 'yan Najeriya suka zaɓa. Shi yasa za ka ga hankulan mutane ya kwanta, ana bukukuwa a Najeriya kuma an samu abin da ake sa rai. Wannan shine daidai da zaɓin al'umma. Abu na biyu, ina so in yi kira musamman ga shugabanninmu da muka zaɓa, tun daga kan mai girma shugaban ƙasa har kan 'yan majalisu. Malam Sani, abin nan da ya faru a wannan zaɓe ya ɗaga min hankali saboda yadda talakawa suka yi tururuwa suka fito kwansu da kwarkwata, musamman a arewacin Najeriya suka yi sak kamar yadda suka bi umarnin mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari. To ina kira da wa'annan shugabanni da su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa yanda talakawa suka fito ba ruwa ba rana ba iska suka dage suka zaɓe su, wasu ma suka kwana a layi. Wallahi tallahi idan shugabanninmu ba su ji tsoron Allah ba, Allah ba zai bar su ba. Ya zama dole shugabanninmu su gane cewa waɗannan mutanen da suke ta adawa da ci gaban talakawa, Allah ya kada su, ya wulakanta su a tarayyar Najeriya, ba wai dan Allah baya son su bane. Mutane ne waɗanda suka shiga inuwar talakawa suka dinga ci da gumunsu. Ya kamata su ma su mai da hankali ganin cewa an taimaki talaka a ƙasar nan. Kuma alhamdulillahi abinda nake ma Allah godiya da Allah ya taimake mu muka fyaɗe shugaban majalisar dattawa da ƙasa wanda ya hana Najeriya ta ci gaba, kuma mun tabbatar da cewa za a samu majalisa mai kyau wadda za ta ƙaunaci Najeriya kuma za ta ƙaunaci al'ummar Najeriya. Wannan shine muke ma Allah godiya, kuma muna ƙara miƙa kiranmu ga mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, uzurin da al'umma suka bashi ya tabbatar da cewa ya fito ya taimaki al'umma. Kuma 'yan majalisun nan su sani ɗaya bayan ɗaya yanzu za mu sa musu ido, kuma za mu dinga kasawa mu tsare akan hakkin al'umma. Idan ba su taimaki al'umma ba, mu za mu fito, ba jam'iyyar APC kake ba, kowace jam'iyya za mu fito mu gaya ma talaka su fyaɗa ka da ƙasa. Alkasim Sa'id kenan dan jam'iyyar APC ke bana lokacin bakin sa kan nasarar da shugaban Muhammadu Buhari ya samu kawo yanzu, da kuma irin tafiyar da ake yi wanda yake kallon cewa akwai buƙatar sake duba da kuma duban 'yan Najeriya a cikin shekaru hudun nan masu zuwa domin samun sauyi na tattalin arziki baki ɗaya. Mu namu tsarin daban, shi kuma mai duka shi ma nasa daban. A nan muna iya cewa mun yi godiya kuma mun yi murna ɗage wannan zaɓe da aka yi, da aka ƙara sati guda, shine nasarar wannan abin da ya biyo baya. Domin a wancan lokacin an faɗa mana kayayyaki ba su je wuraren da ya kamata ba a cikin lokacin da ya kamata, kakwa da muguwar rawa kuma kinta shi. Saboda haka wannan sati ɗaya ya ba da damar hukumar zaɓe ta tura dukkan abin da ya kamata a tura na abin da ya shafi zaɓe zuwa inda ya kamata. Daga nan kuma aka rarraba, kamar yadda na yi bayani wajen hiranmu, an rarraba kaya cikin lokaci, kuma an samu haɗin kan dukka wanda mai ruwa da tsaki a kan wannan harkar zaɓe. Wannan shi ya ba hukumar zaɓe nasarar gudanar da wannan aiki har zuwa yau ɗin. To ya kake ganin ingancin wannan zaɓe a daidai wannan lokaci? To gaskiya ingancin dai yana da kyau kuma sahihi ne, domin duk rumfar zaben da ka je in ka zaga nan gari za ka ga na farko dai wadda zo zai yi zaɓe hankalinsa kwance, na biyu ya zaɓa abin da yake so, na uku duk zaben da aka yi an faɗi sakamako a nan kowa ya amince, kowace jam'iyya ta amince, kuma su kansu jami'an tsaro sun ba da gudunmawa, an kai har inda ake tattara sakamakon zaɓe, kuma kowa ya amince wannan zaben da aka yi haka yake kafin a kai makura inda ake tattara zaɓe a bada sakamako. Injiniya Ibrahim Adam ke liman kenan, wani mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka da musamman harkokin siyasa da kuma zamantakewa, ke tura lokacin bakin sa kan zaben da aka yi, musamman ita rawar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta taka a halin yanzu. Akan batun da ya shafi maganar samun nasarar da shugaban Muhammadu Buhari ya yi a wannan zaɓe na shekara ta 2019 wanda zai ja ragama kawo yanzu zuwa na shekaru 4, wakilinmu wanda ya zagaya cikin garin Kaduna inda jama'a ke ci gaba da nuna farin cikinsu da kuma murna kan wannan nasara da shugaban Muhammadu Buhari ya samu,
Muhammad Kabir Musa ya zagaya ga kuma irin ra'ayoyin jama'a da ya dauko da kuma irin yadda ake ci gaba da yin shagulgula a jihar Kaduna. Muna ma Allah godiya da kawo wannan rana kuma muka ga wannan zabe aka yi shi lafiya aka gama lafiya. Fatan da muke da shi a cikin wannan biki ubangiji Allah ya sa kurakuran da aka yi baya Allah sa yanzu a gyara. Gaskiya ina fama da farin ciki dan na kwana da farin ciki na tashi da farin ciki tun lokacin da muka gani ga kan cewa Allah ubangiji zai mai da baba next level muke ta faman dauki da farin ciki da kokarin Allah ubangiji ya kai mu wannan rana mu ga cewa kuma an tabbatar mai da wannan zabe a kai domin kan ba wanda ya taba zaton cewa lallai kan baba zai wuce dole akwai mafiya a gaban shi an sa mai ido yayi yawa a gare shi hakika kan ba karamin farin ciki muka ba da Allah ubangiji ya tauna wa makiya asiri. Nasara ba nashi ba namu ne duka al'ummar Najeriya. Kuma ni ina farin ciki da mai girma General Buhari da ya lashe zabe a kuma jihar Kaduna ina farin ciki da Malam Ubasani da Audu Kwari da Sama'ila Suleiman da suka lashe zaben su duk ina farin ciki ina so kuma Allah ya ba su ikon su kyautatawa al'ummar da suka zabe